wani yaro da yake karantarwa ko ana ce masa wayan gushai, wai daga baya ne ma nake sanin cewa dan Zariya ne, wanda abin da ake cewa shekarunsa shine 13, shekara 13 abin da yake nuna bai balaga ba, saboda ka'idar musulunci balaga da ɗayan hudu ne, da daga ciki cika shekara nawa 15, duk wanda ya kai shekara 15 ya balaga. Abdullahi dan Umar ya ce ranar da za a je yakin Uhudu, yakin Ahzab kai ko, an fito da mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zabar sojojin da za a tafi da su yaki, yace a wannan shekara ta 14 sai Annabi bai yadda in je ba, sai ce in koma gida na yaro. Amma da shekara ta kewayo lokacin na cika 15 za a je wani yakin, sai Annabi ya ce in shiga mu tafi, ma'ana yanzu na kai shekara 15 na yi me, na balaga. A yaren girma in ka ce mutum yaro to yare biyu ne yake aiki a nan. A yaren musulunci in ka ce wane yaro ne kana nufin bai me ba, bai balaga ba. Duk inda musulunci ya ce maka yaro to yana nufin wanda bai balaga ba. A hadisai da yawa Annabi yayi magana akan wanda babu alƙalami a kansu, sai ya ce wa anis sabi hatta yahtalima, da yaro har sai ya balaga. Ashe yaro kenan shine wanda bai balaga ba, wanda ko ya balaga ya fara mafarki shine wa, shi babba ne, da shi da ɗan shekara miliyan a wajen shari'a duk ɗaya suke. An yadda wancan ya girme shi, amma dai shi ma yanzu ya cika cikakken mutumin da alƙalamin lada da alhaki zai hau kansa. Na ba dan fahimci wannan. To lokacin da nake wannan maganar anan ni da yaren shari'a nake magana dan makaranta ce. To amma kuma akwai yare na gari. A yaren gari idan ka ce wa mutum yaro ba kana nufin wanda bai balaga ba, kana nufin me? Wanda ka girma. Duk wanda ka girme shi ko shekararsa miliyan 1, kai kana da miliyan 1 sunansa me a wajenka? Yaro. To irin wannan yaran kuma a karo na biyu shine magana da shi a lokacin da nake magana akan Atif dan gidan Malam Abdullah Usman Umar Gadan Kaya. Atif yaro ne domin ni na girme shi, amma Atif shekararsa 28, shi kuma wancan shekararsa 13. To sai na zo a wani karatu ko anan ko a wani waje na ce yana daga cikin abubuwan da suke ta zagayawa a wannan satin, yaro Atif dan gidan Malam Abdullah yana hudubar Juma'a. Wannan abin yayi trending a social media. Da yawa na ga maganganu da yawa na ƙwaran su cewa ai in haka ne hasada ce, ya wancan na ce da shi yaro ba zai yi karatu ba, wannan kuma na ce yaro ai zai yi karatu. Wannan shine abin da ya kamata ku gane, yaro ina nufin wancan wanda bai balaga ba, bai kamata ya ba, saboda in kaifin kwakwalwa ce da hankali bai kai annabawa ba, bai kai sahabbai ba. Annabawa sun fi kowa kaifin kwakwalwa da hankali da tunani, amma Allah baya ba su izinin su fara karantarwa da wa'azi sai sun girma sun kai shekara 40. Sahabban annabawa ba sa fara karantarwa sai sun balaga. Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib, Annabi ya rasu ya bashi yana shekara 8 ne, amma bai karantar da hadisan da ya ji daga bakin kakansa ba sai da ya balaga. Shi yasa a hadisinsa yace hafistu min rasulillah da amma yuribuka ila ma la yuribuka. Malamai suka ce wannan ya nuna ya halatta yaro yayi karatu yana karami, amma karantarwa fa sai ya girma ya balaga, saboda shi ilmantarwa, karantarwa amana ce, ita kuma amana ba a karɓar ta sai daga hannun adali. Shi kuma adali yana daga cikin sharuɗansa a musulunci sai ya zama baligi. Ƙaramin mutum baya cikin adalai. Yanzu ba za a yi faɗa da yaro a wajen ka ɗauke shi ka kai kotu ka ce maka shaida ba, ba a yi. To ballantana shahada ta karantarwa, shi yaron nan da yake karantar da kai kayi abu, shi fa asali ma abun bai hau kansa ba. Kuma in ka yadda cewa ya isa ya karantar, ka kai masa ɗaurin auren yakka, ka kai masa sallar gawar babanka, ko ba haka ba? Ko da wa'ancan zai iya yiwa yayi, amma dai me yasa ka ki kai masa? Ka kai masa saboda kana ganin sa yaro ne. Ina fata an gane. To amma duk da haka wannan maganganun da na faɗa bari mu koma cikin littafi. Akwai littafin Fathul Mughis, sharhi Alfiyatul Iraqi lil Hadith. Sharhi ne na Alfiyatul Iraqi ta Imam al-Iraqi, waka mai baiti 1000 dan maganar abin da ya shafi hadisi da ladabin malaman da za su karantar da hadisi da ladabin ɗalibai. A juz'i na 2 shafi na 6 an yi babi mai suna ma'arifatu man tuqbalu riwayatuhu wa man turad, sanin wanda ake karɓar ruwayarsa da wanda ba a karɓa. Sai aka sa shuruɗul adala, sharaɗin adalci. To a cikin maganganun da Imamul Iraqi ya kawo kuma mai Fathul Mughis ya masa sharhi, shine zan karanto mana dan ku ji wannan maganar da na faɗa.
sai ce wa qala rafi'i al-imam rafi'i ya faɗa fi mawdi'in akhar a wani waje an gane ko yace wa fi sabi ba'da tamyizi wa jahani idan yaro ya zama mumayyizi shine wanda yake iya gane hagu da dama haka malamanmu na gida suke fassara mana waɗansu su ce mumayyizi shine wanda ya ɗara shekara 10 ya kai 11 ko 12 ko 13 amma dai bai kai 15 ba ma'ana bai balaga ba amma ya kusa suka ce to game da shi wajen ya karantar akwai maganganu guda biyu kama fi riwayati akhbarir rasuli kamar yadda ya zo a ruwayoyin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam واختصره النووي بالصبي المميز امام النووي yace duk sahabban da suka rawaito hadisai daga annabi za ku ga yara ne mumayyazai ma'ana cikin yara za ku ga mumayyazai ne ba wai kanana masu wasan kasa ba yaron da ya kusa ya balaga amma bai balaga ba yanzu ya san rufe tsaraici ya fara jin kunya ya san hagu da dama to irin waɗannan aka samu cikin yaran sahabbai masu ruwaito hadisai amma ba masu karantarwa ba ruwaitowa ba karantarwa ba irin su Hassan irin su Abdullahi dan Abbas da annabi ya ce ya gulam lokacin yana dan shekara 12 fa annabi ya karanta da shi wannan hadisi sayyidina Umar da ya kawo Abdullahi dan Abbas majalisarsa duk da ana cewa yaro a lokacin fa ya wuce shekara 15 akalla yana shekara 18 ne zuwa abin da ya sama aka fara sa shi ya zama dan majalisa to amma da yake akwai yan shekara 60 za su ce da shi yaro to da haka sai Imam Rafi'i ya ci gaba da cewa wala tanaquda babu cin karo a maganganun malamai dangane da abin da suka faɗa na lokacin da yaro ya kai ya iya fara karantarwa yace fa man qayyada bil murahiqi uniyat tamyiza ko al mumayyiza duk wanda yace yaro murahiki shine wanda zai iya karantarwa to murahiki din shine dai wanda ake nufi da mumayyizi murahiki wanda yake gab da ya balaga shekara 13 ko 14 ko kasa da haka amma dai bai kai 15 ba sai yace a ƙarshe imamu rafi yace was sahihu adamu qabuli ghairil baligh amma zance mafi inganci ba a karɓar ilimi a wajen wanda bai balaga ba ba a karɓar ilimi a wajen wanda bai balaga ba har a kafa masa kujera har ya zo yana karantarwa gaggawan me ake yi kwana nawa ne yace wa huwa allazi hakahu an-nawawi anil aktharina wannan ita ce maganar da imamu an-nawawi ya rawaito ta daga mafi yawan malamai duk abin da suka faɗa kenan sai yace wa hukiya fi sharhi al-muhazzabi ko wa haka fi sharhi al-muhazzabi imamu an-nawawi ya rawaito a cikin sharhi al-muhazzab an gane ko wanda littafi ne wanda shi Imam An-Nawawi ya rawaita ya rubuta taba'an lil mutawalli anil jumhur taba'an yana mai bibiya ga wani daga cikin malaman mazhabin Shafi'iyya mai suna al-mutawalli anil jumhuri daga jumhurin malamai suka ce qabuli akhbari sabiyil mumayyizi karbar labaran yaro karami wanda bai kai ga balaga ba fi ma dariquhul mushahada cikin abin da gani ne na ido to wannan ba laifi amma bi khilafi ma dariquhun naqalu banda abin da rawaitowa ake yanzu idan abu ne ya faru a waje yaron a gabansa aka yi in yazo ya bada labari sai a yadda amma in dai labari zai bayar ko ba a yadda saboda hidima ta yarintaka da rashin kamala yace kal ibta'i kamar ma bada fatawa sai da ya karrara ya fito da abin karrara kamar ma bada fatawa ba a karba daga wajen yaron da bai balaga ba wa riwayatul akhbari da rawaito hadisai ba a karba a wajen yaron da bai balaga ba wa nahwihi da makamancin haka wa ilaihi ashara shaykhuna kuma zuwa ga haka ne malamin mu yayi ishara ya kawo wani baitin waka da sauransu to na ba ku asamin ku je ku duba duk kitabu shahada daga littattafan fiqh zuwa littattafan hadisi a cikin kitabul aqdiya babun hukunci za ku zo wajen shahada shaida ba da shaida duk a wajen shaida sai an faɗi sharadi daga ciki adala adalci to za ku ga suna cewa banda yaro karami Imam Malik ya faɗi wannan a Muwatta Ibn Abi Zaid al-Qirawani ya faɗi wannan a cikin Ar-Risala a abin nan gashi nan da yawa malaman musulunci so da haka wannan shine to cikin abin da na gani kuma cikin comment lokacin da naga abin a social media akwai wani wanda shi ma ya wata bankaura ta ilimi amma dai ina roƙa masa gafara Allah ina kyauta zaton kawai magana ce ta zo masa a baki sai ya faɗe ta wani har yana kafa hujja da cewa to ai Annabi Isa ma yana yaro shi ma ya zama annabi kaga wannan ita ma magana ce ta kan titi ba magana ce ta ilimi ba magana ce wacce wanda ya faɗe ta ya je makaranta ba da annabi Isa ya ce inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu duk ya faɗi wannan ne yana tsumman goyo amma yana nufin abin lokacin ya faru ko nan gaba zai faru nan gaba zai faru to shi ma ga littafi wannan littafin sunansa adwa'ul bayan fi idahil qur'ani bil qur'an na Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti fassara qur'ani da qur'ani
a cikin suratu Maryam yazo faɗin qala inni abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya. Annabi Isa lokacin da mahaifiyarsa ta dauke shi a tsumman goyo ta nuna wa mutanenta shi yayi musu magana sai ce ni bawan Allah ne ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi. Kaga ya bani kamar an riga an yi abin, ya sanya ni kamar an riga an yi abin. To wannan ga wanda bai je makaranta ba haka zai fahimta, amma malamai da ɗaliban ilimi ba haka suke fassarawa ba. Kamar maganar tashin alkiyama ne, Allah ya ce wa ja'a rabbuka, ubangijinka ya zo, to an yi ko za a yi? Waji a yawma izin bi jahannama, an zo da wutar jahannama, an yi ko za a yi? Kaga me yaren ilimi shi yake fahimta wannan. Shi a yaren Qur'ani duk abin da tabbas ne zai faru Allah baya cewa za a yi, sai dai ce an yi, saboda kawai lokaci ake jira. Kamar mutum ne ya baka ka bashi yana da garantin zai biya ka, sai ce ka kwantar da hankalinka, na ma biya ka an gama. Ya biya ka ko zai biya ka? To bari ku ji abin da Imam Ash-Shanqiti yace fa hadhihi al-af'alu al-madiya al-madhkura fil ayat, waɗannan fi'ilai da suke madi past tense wanda an faɗe su a cikin aya kamar ana nuna an yi, bi ma'anar mustaqbal ana nufin nan gaba za a yi. Yace tanzilan li tahaqquqi wuqu'ihi manzilatal wuqu'i, dan a tabbatar maka da abin ba makawa zai faru kamar ma ya faru ne bil fi'li a aikace. Yace wa nadha'iruha kathiratun fil qur'an, ire-iren waɗannan maganganu suna da yawa a Qur'ani. Abin da zai faru Allah sai ce an ma riga an yi shi, ana nufin tabbas za a yi shi. Yace wa hadha alladhi dhakarna, wannan abin da muka faɗa min annal af'al al madiya, kan cewa fi ilai madi fi qaulillahi ta'ala ataniyal kitab, a wajen faɗin Allah da Annabi Isa yace ataniyal kitaba, ya bani littafi, ila zuwa ƙarshe yace bi ma'anal mustaqbal, yana nufin anan gaba za a bashi. Yo in haka ne ma ai sai ka ce Annabi Yahaya shi tun bai zo duniyar ma ya zama annabi. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المهراب أن الله مبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. يحيى tun mahaifiyarsa bata cikin sa ba ma Allah ya ce annabi ne. Ana nufin a lokacin ko nan gaba? Nan gaba. Da haka mutane su daina yin magana ta ilimi akan social media sabu zura. Kuma akila abin da yasa suke haka saboda akwai shehunnan sabu zura, sababbin yankan rake. Wannan shi yake jawowa ilimi matukar ba za a mai da shi littafi ba to fa an shiga uku, an shiga uku. Da haka ya kamata a koma makaranta. Dan uwa da kace Annabi Isa ma yana yaro, Annabi Isa bai annabta yana yaro ba, Qur'ani ma ya karyata ka akan haka. Domin Allah ya ce da Annabi a suratu Yusuf, wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu taba aiko wani ba kafin ka sai mazaje. To yaro ana ce da shi namiji? Namiji da ma'anar gwarzo wanda ya balaga ya mallaki hankalin kansa. Minal mu'minina rijalun la tulhihim tijaratun. Wannan rujula din ana nufin kamalul aqli wa kamalul taklifi, wanda ya gama mallakar hankali kuma alƙalamin rubutun lada ko alhaki ya hau kansa. Da haka Imam Shanqiti yace huwa sawabu, wannan maganar ita ce daidai insha Allah da yaddar Allah, khilafan liman za'ama annahu nubbi'a wa utiya alkitab fi hali sibahu li zahiri lafzi, sabanin wanda suke wa Qur'ani kallo na kalakato, kallo na fassarar ci da karfi, kawai su ce ai kaza ake nufi, ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. So da haka wannan shine magana ta ilimi. Wancan yaro ba wani abu da yasa zamu ce kar ya koyar, sai abin da malamai suka faɗa, amana ce ta ilimi. Kai zagi ko kai zagi ruwanka, kai ka jiyo. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Shi kuma malam Atib abin da yasa muka faɗa min babit tahadduth bi ni'matillahi, muna faɗa ne dan dukkan ƴaƴan shehunnai, na faɗa a lokacin su yi koyi. Yo ai ba Atib ba mai shekara 28, yanzu duk yawancin malaman ahlus sunna an za su yi magana yara ake ce mana. Allah ya ji kan Malam Jafar yana shekara 40 da wani abu, amma a gabana ba labari aka bani ba, an kawo kaset ɗinsa gidan wani shehin ɗarika, ya ji yadda yake feɗa Qur'ani yana al-irabi, wallahi sai ya girgira kai ce yara kenan. Kuma malam ya sha faɗar wannan magana tana ci masa tuwa a ƙwarya. Yanzu shekarun mu 40 da kaza ku rinka ce mana yara, ma'ana yanzu fa ko annabta ce mun kai a bamu. Yanzu shekara ta 44, gab da ta biyar nake cikin shiga, amma ba mu wuce a ce mana yara ba. Malaman mu ma ana ce da su yara. To amma ka gane yarinta da yaren ilimi da yarinta da yaren gari, lalle mun yadda mu yara ne. In ka haɗa mu da 'yan shekara 60 70 80, me muka yi? To amma ayoyin da muke ja su ma yara ne, hadisan su ma yara ne. Sayyidina Umar lokacin da manyan Badar 'yan majalisa suka ce ya za ka rinka shigo mana da wannan yaron, suka nuna Ibn Abbas,
yace kai ku kiyaye kanku zakum fatal kahul lahu lisanun sa'ulun wa qalbun aqul yace ku kiyaye wannan yaro ne da ilimi abokin tafiyar manya yace kuma zan nuna muku Umar yayi jarabawa sai ga manya sun yi kasa yaro ya dau distinction a yaren yan zamani sai a ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya amma a yaren ilimi yaro da ilimi abokin tafiyar manya da aka fatan mu Allah madaukakin sarki ya karfafa gwiwa shi wannan yaro har ya girma har yayi ilimin da zai karantar da al'umma amma dai a yanzu a amana ta ilimi da addini ba daidai bane in ka ce hasada muka yi masa to Imam al-Iraqi ma hasada yayi mar Maliku ma hasada yayi masa Ibn Abi Zaid al-Qirawani duk da suka ce yaro ba zai yi karantarwa ba za a karbi ilimi daga wajensa ba sai dai ya karanta amma ba dai ya karantar ba duk su ma hasada suka yi masa to wai ina kudan bare romansa